Najeriya muna son tauraro a buredi, duk wanda ya ci zai ci daɗi da kyau da laushi. To kai ashana, wani biredi na yanzu. Biredi? International super international ba? Tauraro ya biredi. Wallahi biredin nan dukkan ci shi. Za ka gane biredin nan ya kai biredi. To, Ingantattun kayayyaki aka aiki da su. Gidan biredin nan ba kissa. kace babu kisa nan cima. Ina dai. Waton ka san harkar yau da ko kullun. Kullun ci gaba ake irin samu irin na Wallahi musamman ma mai gidan biredin nan ba makaitaci na. kace wa maketaci na. Wallahi taimaka ma al'umma da yara nai. Duk wanda a yaro ne da ya ji an ce ka sai hili. Yanzu yana cewa akai ma tifa yashi. In ka kai linta ce a buge ma kwa. Kwarai ko ya hida nan ai. Wallahi. Wallahi ga shi ana hada. Dawa. Wallahi mama ta da ita da matanan cima ta buga mama marin tunya kanta ya hoshi. Matarwa? Matanan cima. Ka ji bani da mata ka tana. To dai ta yi banna ni banna. Akan ni. Akan biredin tauraruwa. Akan bidan taurarwa? Matanan cima ta dauko biredin tauraruwa. Ta yan ma'ina. Ita kuma ina ta ce a ƙara matanan cima ta ce ba ƙarawa. Kai. Ya kone na rantsa da Allah. Wallahi kai. Kanta ya jini. Wallahi ban sani sai na bincike. Ko ma ka dubo min in kanta ya jini. Wallahi in kanta ya jini nan da ni shiga hagu wallahi sai da in hito da dama. Ka shiga hagu ka hito dama ka so ta. Wallahi ka Ya tafi da ya koni. Wallahi zan kuru. Wallahi na sabata ka. ina ne ka zama kurun. Ai ko yanzu wallahi ka sabata. Wallahi ka da Da kurun. dama abin. Wallahi babu dama. Kai ce da dama ko. Wallahi ban yadda kai tsaya ko da ba na rike da Allah ni na Gashi ka